kai a yau za a sha gani ma wannan gani wa haka a yau za a sha kai alhaji wannan dan kareren gida ya bar ma kauye da miya kuka to wallahi wannan dadin da mu za a ci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. waye Salamu alaikum. ya kai ne haka kai waye aka shigo mana ya kai tsaye haka Kai baka ga kama bane? ya zan yin ga kama kai mun bayanin ko kai waye To shi Alhaji Dogon Kara ni din yayan shi ne. ya guri ai ba sani ba ya guri ai hannu zuwa Yara sun zo lafiya kana abin nan. An yi kinan. Yawwa. Yanzu kai zo? Wallahi yanzu nan. Yaya ku dai tafiya dar mana. Ha. To menene dalili? To yanzu gashi Hajiya Karima bata. Ta yi tafiya ne? Wallahi ta je mina. To yanzu shi kenan yau ba zan ci farfesun kaza ba. Ai ka san in dai abinci za a dafa a gidan nan. In ba Hajiya bane. Kai abun duban zali. To ba komai. Amma Alhaji Dogon Kara kai yanzu hatta kai ka ga samu garin aje dan iska a gidanka. Waye wannan? Me gadin ka? Mai gadi. Giya yake sha. Mai gadin gidan nawa? Giya yake sha Alhaji. Funke! Mai gadi. Zo. Me ya haɗa ka da giya a cikin gidana? alhaji giya kuma alhaji ban taɓa shan giya ba To wannan yaya na ne bane ban ɗaya ba. malam ya gani da giya Ba ka shan me? ban shan giya Ba ka shan me? ban taɓa shan giya ba wallahi Yanzu a cikin gidan nawa za ka zo kana sha mi giya? alhaji ban taɓa shan giya ba tun da nake wallahi Alhaji Yaya bari a kura mai ƙarya. To. Aiko idan giya ne yau daga yau ka ba gidan nan. alhaji kai ka san ban shan giya ai A ina daga wannan? Ya na haba yaya. wannan ma ai tawa ce Haba yaya. Yanzu wannan ce baka sani ba. alhaji wannan ma ai tawa ce Ta ka ce? Ai wannan yaya ba giya bace. Bari ba ka gani. Ba giya bace. Alhaji tunda kana sha ne ma ba nan dan kora.